Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a social media kunci na duniya da gaba daya. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Na yi kowa da kowa fatan alkhairi daga naku Aiba Hassan. Tunda dai aka dawo daga kokowa ban hau saman rijisosiyo ba, daga abin da ke faruwa na dai jin cece kuce akan mutane. Kowa yana iya faɗa min, wanda yake iya faɗa min gaba da gaba ya faɗa min, wanda kun bai iya faɗa mai ta kallona da abun cikin rayuwar shi akan wasan kokowa wadda muka je a birnin Tawa. Wasu da ba su san duniya ba san da komi na Allah ba ne, ba su iya tawakkali a rayuwarsu ba, sun zo suna kafe ne a social media suna zagina da cewa na ba da kayi akan kokowa ta da Zakiru. To ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. In ba ku mance ba, a bana na yi Zakiru kayi 4 wanda duniya ta tabbatar. Na farko ya zo neman takobi a Dosu, na kada shi. Mun je Cote d'Ivoire cikin hadara, na kada shi. Mun zo cikin Maradi, na kada shi. Kuma duka inda muka zo, daga inda final take sai inda cikin kofi ne ko kokon takobi, babu kokon lada wadda aka cewa na kada shi. Duka nema ne yake. Shi ba uwa ta duka ta aihe shi ba, koko ni ɗaya ne namiji. Kokowa ko ce kokowa zai, ya san cinikin faduwa ce, ya san da wata rana duk ta karkare in wani bai kada shi sai wani ya kada shi. Akwai wanda zai buɗe baki ya ce wai ba kokowa ta bace. To wace kokowa ta, wace na iya? Sannan kuma kai da kake ganin ba kokowa bace, kai da ke ji dan maraɗi ne kai, lalle dan maraɗi ne kai, ba haudo ne za ka yi kana zagina ba, daurewa za ka yi ka zo mai da kai, zauwa za ka yi mai kokowan, ka zo mai kokowa mutai tare da kai mu je. Ai duka dai namiji ne kuma zai iya. Kuma kokowa ba wata sana'a ce za a cewa sai ka yi lakwal cikin ta ko sai ka samu gata cikin ta ba, a'a. Ita karfinka ne zai hidda ka da iyawarka, sai ka zo mutai tare, mu muna iya koya maka. Sannan kuma kokowa da nake yi ra'ayin kaina ne, saboda ina so nake yi. Kuma kun kafe ni kuna zagina, kuma da nake kare jihar ta Maradi, kai da ke kafe ni kana zagina, ka faɗa min dala nawa ne ka taɓa tura min da sunan in yi roƙon Allah in kare jihar ta Maradi. Ni a tamahata in ban yi abin da Maradi za ta yabe ni ba, ba zan yi abin da za ta zage ni ba. A nau gani iyayena suna gida kawai zamne su, sai in yi wata 3 ban sa su ga ido ba. Ina nan wajen neman abin da zan yi kokarin cewa na kare jihar Gatawa. Saboda wane ne? Saboda kowa yana samun tamawa. To lokaci Allah bai yi ba da mutum ya iya. Kowa ya ga kokowa ta bana, ya san da sanin cewa na ta yi da niyyar in ci takobi. Allah bai ban ba. Da masu cewa na ba da kayi, in zo kokowa ne in rasa da zan ba da kayi, sai da mun rage saura mu 8, mutum 8, in wani abu ta yi na shigo cikin waɗannan. Sannan kuma ni kowa ya san in dai akan kishi ne, na rantsi da girman Allah, in dai akan kishi ne, in dai akan mara ne, kowa ya sani. Sai dai inda abin da Allah ya yi, to shi yin Allah ba wanda ya iya canja shi. Son da wannan na ga dai ina so in yi haƙuri, kan bai so in yi magana, dole ne sai na yi. Saboda ni an zagan ban ji zahi ba, kuma yan amin ban ji zahi ba. Sana'ata ta ja mini, kuma sana'ata ni wani abu ne wanda dan an zage ni bai kamata in da ba. Saboda wani, saboda ina dan wasa, kuma kowa ya sani. Amma iyayena ba san abin da ake ba.
ban taɓa ganin ɓacin rai a huskan mahaifina ba sai da ji wanga zage-zage. Har ya kanin shi ya buɗe baki ya yi magana. Ni ko san rayuwata, in ya san mahaifina ya san rayuwar da mahaifina ke ita nake. Saboda komi bai ɗauke shi komi ba, ya san komi Allah ke yi, kuma Allah ke bada duk abin da bai samu ba, ya san Allah ne bai rubuta akwai rabon shi ciki ba. To da haka ne nake. Kuma kokowa da nake yi ta in an kada ni in yi dariya, in na kada in yi dariya. Ni a nau tunani duk wanda na kada namiji ne, kuma duk wanda ya kada namiji ne. Sannan kuma kokowa wata wasa ce ta kasance don saboda a faranta ma 'yan kasa ne ake yin in ba da haka nan ba ni zai sa yi ta. Shi ya sami in na kada ban taba damuwa da cewa na san da cewa in ban samu ba Allah ne bai ban, kuma in zan duka kokowa ina yi ne iyayi na. Da masu cewa garaje ne nake, da masu cewa me nake, ina roƙon in Allah ya kai mu lokaci muna nan cikin Maradi su zo mu tafi da su. Duk wanda ya zo ba mu cewa ba mu san shi, sai in kasa shi ta kasa kai shi yayi. Su masu zagi na a cikin Maradi suke. Akwai wanda ke zagin nan, akwai wanda sun girme ni, akwai wanda na girme su, kuma cikin Maradin suke. Tun da na taso daga rashin lafiya, wanga kayan da aka min shine na biyu ko na uku. Karewa ne yawa a yanzu haka yi wakon nake yana da karahuna cikin jikina. Na taso na shigo koko, tun da na shigo koko an kayan shine na uku, kuma a cikin kayan ukun da aka min babu sakarin dan koko wanda ya min wani kayan. Ka kira min daya, na farko isa ka yi min shi, na biyu Zakiru, sai wannan yaran dan Ghana. Shi ne ni ne abin zage. Amma yan Maradi wallahi kun bani mamaki. Saura ban ce kowa ba saboda ka san mutum bai jami'a gaba. Wallahi kun bani mamaki, wallahi kun bani mamaki. Kuma a ganin nau gani wanda ma suke kafe ne suna zagi na, wasu wa'anda na sani ne, wa'anda na sani ne suke zagin nan. Ni na zo an kada ne, ku sai iya abun na kashe akai in tafi in samu takobin da yanzu da shi. Allah bai bani ba, to sai in yi hakuri. Wallahi wallahi maganar da ba wanda ya santa, kuma sirrin mutum sai Allah. Abun da na kashe a kokowar bana wallahi ko takobi ne ce sai dai in kokarin mai da zai koko na abu, wallahi to na ta Allah bai ban, kuma an ci kai na da bana. Akwai ma wanda nake ji abinda ma maganar ta saharar sa zan bude baki in yi magana akan waga magana. Akwai wanda ya bude baki ya ce wai yan tawo kuɗi suka bani na ba Zakiru kai. Ni ko akan wannan koko in nayi hira da wani dan tawa akan zan ba da kayi ya bani kuɗi, koko nayi hira Zakiru ya ce mai in ba shi kayi, koko wani shi bayi, koko ni a rayuwa ta na dau niyan cewa zan ba Zakiru kayi da Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Jama'a dan Allah, ni ko za ku zagan ku zage na, amma dan Allah iyayena ku sha musu laya, ku sha mu iyayena laya. A duniya ban da wanda ya hisu. Yanzu nake fitka kai kare jihar ga haka suke yi, su shiga sai ta da akwai da babu sai sun yi, da akwai da babu sai sun yi, suna kokarin yi. Ya mace sai haƙuri, babu wanda zai ce ma wani zo ga wani abu je ka yi addu'a, ko kuma ita wata abu ce da dole sai an kama ma mutum. Wallahi sai an kama ma mutum. Amma tun da nake fara shirin kokuwan ga na tafi muka zaman training muka dawo muka tafi hatta kai tun zaɓe ko tun yi ta daga Doso a gaya min wanda ya ce min wani gaji ka goma je ka yi addu'a Allah ya taimake ka je ka cuta ko ka kawo mu jama'a a kira mu mutum da
don Allah a kira min shi. Kuma gani ina cikin maradi ya zo ya ce mini wani ni kai ba mutum ba ne saboda na baka abu na ce ka kai addu'a. Ko mi ka gani na yi a cikin kokowa. Wallahi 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 ita ce rantsuwar musulmi ni nake yi maka yana. Ba na ce babu wanda zai iya mun bane, amma tukuna lokaci yalla lokacin ya kama min ne bai yi ba wanda zai kama min. Kuma shi lokaci ce a cikin kokowa ta dan lokaci ce. A yanzu na hirar da ake duk kokowar da nake yi a kwanan baya, hirar da mutane suke yi cewa aibu maradi ta yi mai tsaye, sun ta yi tsaye kan shi, yan ta ba abin da ba su waɗe, da sauran yan jihohi ma ba abin da ba su waɗe, maradi ta yi tsaye kan aibu. To a kira min mutum guda wanda ya ta yi tsaye kaina, a kira min shi, sai a zo a yi ta abin da ba a sani ba. Domin Allah, domin annabi, an mun adalci ni abin da ya mun zai, inda ma yan wata jiha suka ce wallahi ko akai ban kawo, amma yan jiha ta maradi wai he suka bai ka suna zagin ka, wanda mutum ka san wurin shi, ka san mazaunin shi, ka san wane ne shi, ka san garin su, ka san ƙauyen su ko wane ne shi zage ka. To Allah ya kai mu lokaci ai zandar za a tafi. Wanda ke jin namiji ne shi yana jin haushin abin da na yi ban kyauta ba, ga zandar ta ya zo ina ba shi wuri na ya je, ni ina ba shi wuri na, ina iya haƙura in ba shi wuri na ya je. Sannan na san namiji ne shi, gobe in ya je ya ciwo takobi ya kawo ka, in ya je ma ya kwana ɗaya da ya zo ya gaya mu maganar da yake so, ya gaya mu sarran shi abin da yake so cikin rayuwar shi ya faɗa ma ake shi kenan. Kuma na gode da irin abin da mutane kuka yi mini, kuma masoyana na duniya gaba ɗaya wanda suke jin zahin abin da aka mini su yi haƙuri, su bar biye ma masu zagin nan, su bar biye musu ta Allah, su kyale su ci gaba, komai lokaci ne. Akwai da ko an ce mutum ya yi ba zai yi ba. Sannan kuma duk wanda ya kafe ne ya zagi iyayena ko ya zage ni, alƙalin da shi Allah, kuma na bashi da Allah, kuma Allah ya yadda mu hakina bakin shi kenan. Allah shi yadda mu hakina. Tun baya tun muna ta nake son in yi magana kan bace-bacen da ake, mai gida na hana dan liti, kuma bashi da ce ai bokar kai kawai ka kyale su, mu mun san wane ne kai, mun san menene ke tafiya cikin harkar. Kowa je tawa ya ga abin da ake cikin hilin nan, kowa ya gani irin shirin da jama'an nan suka ɗauka a kan jihar su. Ba wai mutane da ke tammo haka, ni kan kaina ban taɓa tunanin ina iya wuce ranar harko ba.